Bayan dogon cece-kuce da aka ɗauka ana yi a cikin Najeriya game da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima. A yanzu nan za ku ci babban dalilin da isa aka kori Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga kujerarsa ta shugaban jam'iyya na ƙasa. Sannan kuma a yanzu nan da za ku ji babban dalilin da yasa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya turawa da injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso takardar sirri ko kuma mu ce leta ta sirri domin yana buƙatar ganin sa a cikin jam'iyya ta APC. Sannan kuma a yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Kashim Shettima yake kokarin zai bar jam'iyya ta APC zai koma sabuwar jam'iyya. Sai dai abin da ba a sani ba anan shine shin sabuwar jam'iyya zai kafa ko kuwa shi ma zai koma jam'iyyar haɗaka ne ta ADC. Sana'a yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa 'yan ta'addan Najeriya suke cin karansu babu babbaka ba tare da an taka musu birki ba. Sannan kuma a yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa mafi yawancin 'yan siyasar Najeriya ba su fiye damuwa da halin da talakawan Najeriya suke ciki ba. Maganganun namu suna da yawa sai dai a yanzu muna tafe da wani dogon zango wanda da zarar kun ji abin zai mutukar daga muku hankali musamman ma abubuwan da suke faruwa a cikin arewacin na Najeriya. Sai dai kafin nan ina mutanen da suke sha'awar za su dinga dora bidiyoyi kamar yadda muke dora, ma'ana waɗanda suke so za su buɗe sabon YouTube channel kamar yadda muka buɗe namu. Ga wanda yake bukata zai dinga dora shirye-shiryen sa kamar yadda muke dorawa, shi zai iya daukan namba ta ya kira ni kai tsaye ko kuma ibibiye ni ta WhatsApp. Sannan kuma bugu da ƙari ina waɗanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Tabbas talla yana da matukar kima, talla yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ga wanda yake bukata za mu tallata mai hajojinsa zai iya daukan namba mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Haka zalika ina wayanda suke sha'awar za su yi YouTube din da aka tara subscribers da yawa akai ko kuma aka ma fara biya. So ga wanda yake bukata zai iya daukan namba mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya anan ba. Ina wanda yake amfani da YouTube channel ɗinsa ya samu matsala. Ga wanda yake bukata za a magance mishi kowace irin matsala tashi ta YouTube din shi zai iya tuntuɓar mu akan wannan layi namu kai tsaye, zai iya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato bangaren matsatsalin da suke damu yan arewacin Najeriya musamman ma game da 'yan siyasa. Wasu daga cikin 'yan siyasa suke wasa da rayukan talakawan Najeriya. A kodayaushe babu wani mutum wanda yake da matukar duhun kai kamar mu talakawan Najeriya, domin 'yan siyasar Najeriya sukan daɗe, akalla sukan ɗauki shekara 4 zuwa shekara 8 suna gana mana azaba, amma kuma sai su dawo mu ƙara zaɓar su ko kuma su tsaye mana da wani nasu mu ƙara zaɓar shi. Wannan abin ba mu san lokacin da mu talakawan Najeriya za mu san ciwon kanmu ba, sannan kuma ba mu san lokacin da mu talakawan Najeriya za mu san wato daɗin rayuwa ba. A kodayaushe 'yan siyasa za su nuna cewa su namu ne, amma kuma ta wani gefen za ku ga cewa su fa ba namun ba ne. Sai dai kar mu cika ku da surutu, a yanzu muna ɗauke da wani labari mai zafi kamar yadda ake cewa labari da ɗumɗumi. A yanzu muka samu damar tattaunawa da wani ƙasar gumin ɗan ta'adda wanda ya faɗa abubuwa daban-daban wanda da zarar kaji ko kin ji abin zai mutukar ba ku mamaki. Duba da yadda suke samun makamai da kuma yadda suke samun motoci har ma da yadda suke samun wato bullet da kuma yadda suke samun fetur da kuma yadda suke samun mashina da kuma yadda suke tara kuɗaɗensu. Ashe akwai ɗaurin gindi na wasu jigajigan 'yan siyasa inda wannan ɗan ta'adda ya tona asirinsu karankatakaf ba tare da ya ji tsoro ko ya ji kunya ba. Bari mu sa muku maganar daga bakinsa domin an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan hukuma ta Community Watch da ke Dutsen ma Local Government a ƙarƙashin jagorancin Aliyu Usman da tare da mataimakinsa 2IC Sala Sabaru sun yi nasara ɗauko wani dattijo wanda yake tare da 'yan daji, wanda kuma shi ya yi umul aba'isin ba da wasu mata da aka ɗauka tarare. Amma ga shi dai yanzu ga hannun hukumar siwar da ke Dutsen ma Local Government, za ku ji bayani daga bakin shi. Baba, ya sunanka? Malam Ɗanlami. Wani gari? Tarare. To baba, wace ƙaramar hukumar Tarare? Ƙaramar hukumar Dutsen ma. To baba, wannan bayani kai niyyar za ka haɗi ko mu muka tilasta ka haɗi mamu da ciya? Kai niyyar haɗi tsakaninka ga Allah ko? Ba wanda ya tilasta ka. To baba, me yake faruwa da kai? Abin da ke faruwa, na kira Alhaji Kuda ya turo 'ya'yan shi sun zo sun ɗauki matar su yaro guda biyu, sun ɗauki matar Lema Zubara guda, sai ƙamashi guda, sai matar injiniya guda. Wani injiniya ne? Barayin. Mata nawa kenan aka ɗauka? 5. Mata 5. To waye kira su wannan 'yan daji suka zo suka ɗauki wannan matan? Alhaji Kuda ya kira su, ni kira Alhaji Kuda. Kai ka kira Alhaji Kuda? Shi kira su. Shi kuma ya kira su. To waye masa kwatance da gidajensu?
ai dama da ni da alhaji kuɗin ba ni da san gidajen ba. To duk kun san gidajen. Eh. To yanzu nawa aka yi bayani za a bada kuɗin fansar su? Su wanda ni dai ba a kai ga bayani da ni ba. Ba a kai ga bayani da kai ba. Ya fi tawarin ba. To matan sun dawo da aka ɗauka ko ba su dawo ba? Su da ba ni dai ga shekarun da aka tafi da ba. Ba su dawo ba? Suna can hanyar zuwa su? Ya kace sunanka? Malam Ɗanlami. Malam Ɗanlami wani gari? Turare. Turare. To maganar waya kuma da ka kira waya na cewa ba a sai da komi ba ne komi ne? Akwai magana ya kuka da shi da ka kira shi ta waya? Shi an ji kuɗaɗen na kira. Ya ce an sai da kayan. Ya ce ba a sai da ba. To wani irin kane da za su sai da hili ne ko gona ko ko? A to shi ne ba san komi za su da. Wake baka san ko me za a saida ba, amma dai ka kira shi ka tambaya ka game cewa ba a saida kaya ba, kaya na nan a saida a kawo kuɗi ko ko ba haka bane? Sun ce sun saida kai kuma ka ce ba su saida ba ko? To in sun saida ma ni ba sani ba sun saida ko ba gaskiya da ba gaba na a saida kayan ba. To wani irin taimako kake so yanzu a yi maka ga kare ga hannun hukumar siyon da ke nan bisan ma local government kuma ka yi bayani da bakinka ba bugu ba zagi ba tisasawa inda kai bayani da kanka da bakinka, to wani irin taimako kake so wannan hukuma mai albarka taimaka? Hukuma za ta taimaka mai wannan aiki ba lokacin ba ta kai shi ba sai wannan karan kuma alaƙa ne a sai na baka taimaka ba za ka ƙara ba za ka ƙara ba. insha Allah. To idan ka ƙara kuma wani irin hukunci? Duk wannan hukunci ne abin da aka tana a man yafi. To alhamdulillah za a duba a gani irin adalcin da ya kamata da kuma yadda shari'a ta ba da dama da abin da ya kamata sai a yi insha Allah. Mun gode Baba Ɗanlami.